Assalamu alaikum masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ma za ku kasance da majalisin Sayyidi Ibrahim Shado na Ma'aiki wanda aka gabatar da shi a ranar sallar layya babbar sallah. An yi wannan majalisi ne a ƙasan 'yan kaji wajen ofis ɗin 'yan banga. Adams Record ya ɗauki nauyin zuwa ɗauko wannan majalisi, a yi sauraro lafiya. Kowa ka gani jikin annabi Muhammadu ya samu. Babu wani madadi da ta kai a haɗa sunanka da Allah banda na manzo Allah. Kowane annabi duk isarsa bai isa haɗa sunansa da Allah ba. Da ka ce la ilaha illallah dole Muhammadu Rasulullahi. Baka isa ka ce Isa ruhullah. Wani girman fa. Girma sai azimul qadar Muhammadu Rasulullahi. Girma sai rabbas baz. Girma sai mai da fitin rabu dariya. Girma sai mai ta da macece. Girma sai mai cire da wuta mai bishiya. Wani girman fa. Sai wanda Allah yake ce masa ya kai ya shugaban Muhammadu Rasulullahi. Girma sai wanda Allah yake ce masa wai ta kala ala kulkin azimi ya Rasulullahi. Girma sai wanda Allah yake ce masa wa rafa da laka ya Rasulullahi. Wani irin girman fa. Sai wanda dole sai da sunan sake shiga musulunci. Girma ke gama sai wanda Allah zai tara masa abiya suna gaishe shi. Girma ke gama sai rabba zuma. Duk wani annabi da ka ji yawan sala annabi Muhammad aka mai tarbiya da shi yawan sala. Wani girma fa. Wani girma sai wanda ya taka saman sama da takalminsa ya kai da Allah yana gaishe shi. Wani girma sai dalilin kairati. Wani girma sai sahibul wasilati. Wani girma sai katibun nabuwatu Muhammadu Rasulullahi. Wani girma fa. Wani girma sai manzan Allah dogo mai dogon dogobi dogo mai dogon tsara sai na Rasulullahi. Wani sadan girman fa. Sai ta tandir rabbani ake gama wanda idan ka bi shi Allah ka bi da ka bar shi ka bar Allah wallahi sadakallahu lazim. Wani girman fa. Wani girma san gidan girma assalatu wassalamu alayka ya girma na gaban girma assalatu wassalamu alayka ya girma na kasan girma sallallahu alaihi wasallam kaga wanda girma ma girma assalatu wassalamu alayka. Wani girma fa. Wani girma sai manzon Allah. Wani girma sai wanda ya sa jibril jewa ya kai ya kawo. Wani girma sai wanda Allah bai taba yin sama. Wani girma sai mamura wallahi Allah. Wani girma fa. Wani girma sai kasimul kairati Muhammadu Rasulullahi. Sarkin kyauta. Wani girma sai isa shekar sai ta ci. Duk wanda ka ji ya isa ta cikin ta ba da Muhammadu. Wani girma ba zai kama da ma'aiki ba. Wani girma ba zai kama da ma'aiki ba Sai da launa ba zan maka tamka ba. Wani girma ba zai kama da ma'aiki ba kai wadanda ba zan maka tamka ba. annabu ban da tallafi umma kai ba. In dai kuskure a gyara dabi'una duk munin malin a kyauta ta karshe na rushin da shi da fada muke kwana. Rushin da shi da umma take kwana. Rushin da shi da ɗa haike hira. Girma ba zai kama da ma'aiki ba kai wadanda ba zan maka tamka ba. Sai dil anani Zan maka tamka ba. kairil anani Ba zan maka tamka ba. kuliya da kayan aro. Ba za ta burge wa
kwalliya da kayan ado ba za ta burge ni ba. idai da sayyidul kauni ya zana dauda kuwa Kwalliya da kayan ado. ba za ta burge ni ba Kai da sayyidul kauni ya zana daudawa. na Khadija shadide Ilan cikin gida. baba shadide na shadide baba shadide na shadide Ilan cikin gida. da ke nake ta tinkawuna na Khadija shadide Yan wuta ya kamata dole gaban dole yin yabo annabi ne mutum ki fata ba kuma yar cikin biya da ke nake ta tinkawuna na Khadija shadide Ilan cikin gida. ‘Ya'yan da dushinan ta cikin kuma da suka fito ɗaya ne ta kuma asali ya zama sanadin samariya da ke nake ta tinkawo na ta gargo da gaskiya da amana ta shu ta wajen jawo kanta auren sarki da zuciya da ke nake ta tinkawo na Allah Ali Allah Ali Allah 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 Ali Allah Ali Allah Ali Allah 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 Ali Sayyidina Ali na fadi matul aliyya Banzan Allah Ali Allah Ali Allah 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 Ali Allah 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 Ali Allah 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 Ali Allah Ali Allah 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 Ali Sayyidina Ali na fadi matul aliyya Allah Ali Allah Ali Sayyidina Ali na fadi matul aliyya Bismillah Fatima to Bismillah Fatima to Bismillah Fatima to Bismillah Fatima Sayyidina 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 Lumani Jindiyu Yati Sawani Zawqadina Sadi Kan Fagas Fakal Isadi Tuwaye Uta Uta Lilwilayat al-Kitabi Mubtada Asabi Ibrahim Bisbayi Salati Kwarai Kasan Allah Ni mutuyu wa kudu ne da tunani ba da mai mulkin mamali kawo bari mai mulkin zaji tuwaye kam kabibi ba sai ka sada rumba mamlukin mali ka sada malko al-matabi tuwaye Allah ai zikiri ambata Allah kaddamu ne Allah fadima ne Allah barama ne gobara a teku ai ga gobara a teku gobara a teku kai ga gobara a teku gobara a teku kai ga gobara a teku a teku atama bubu hey ya kira biya annabi ne gaban ka baba ka wuce wa bayi kai ba ubangiji ba gobara a teku ya shi nan a bayi eh baba shehu yes zawiyar ma'amar mamudu shehu goga masu son san annabi sai su zo su go kai gashi malami da kudi jabu ka baba gobara a teku eh gobara a teku ya abin da manzan Allah maza Allah ka taimaka maza Allah ka dankaba Allah ka tausa ɗabi'ar ka tausayi aikin ka agaji taimakon ka tattabi ayana
aya umma na aya tsara to zan kai kuka na ya bunta ne umma ba za ki cire hannu ba to zan kai kuka na tabiyar ka ta kai wasu sun koma ni ko ina gaji a yanzu na soma to a cikin dubu ina na yi goma ya zara Fatima ya zara ya na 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 ya na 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 zara kayyum sarkin numfashi fara bin sarkabin sarkin kamshi bari hamidun mubidun bai tashi wanda a kwalliyarsa ba a taba gyara ba yaushe ne zuciya ta samu gurin bacci har ma za ta manta mai bata abinci wadan kwandubu ina yi da kunci ta ce baba ya hana ni gurin kwana ni a gidan kashe ban ga da wasa ba ban taba ji gidan ga an yi karatu ba ko sallah ta juma'a an ba kai ba ya dauki da gaskata zance na sai ban shehu ta kula da kalamai na an fara ina an fara an fara ina an fara an fara ku zo ku je kun samu zanuna kafin lokaci ya zo ai ban kwana dubai so ya zo mu nuna masa shuki mai sa zuciya ta bar daukar safi rama guda gudun fadar na jefe a hasken da bai dishe ba a wake na ya na musaddinin da Allah ke duba mai fara zaman Kano sana a turba ban baka bai cikan da kowane zai duba zai gwane kaman fade ka da wasa ba ka cancanta in sako ka a wake na dan karshe ina ji ya sa maka suna sufi hari suna mawani da maulana ya na musaddinin da yadda ga sunana tabbar zai tsaya ina yin bankwana Ibrahim ne ya ji karsu wani ma'adi sai ka ce bar ta abbaran bu mahaifina kabari sha zaman ka zai na same ka ko kwalba dilim yana da bisharar ka inda bai bu ba ko da bai bu ba uban sa ya bi ka dan daga zamfara bincika sai mun farka na ji cikin gidanka an kama barawo sai duka ake na sai duka ake na ɗaya daga cikin shehu sai ce ya kama barawo farkon tambayar sa wai mai sunanka da ke ce da shi sai kuka ya fara yi da idanunsa da ke ce da shi kumar masa kayansa mu bayinsa ne kumar shi da ikonsa adalci ga shehu shi ya mutuntanta kar ku kira shi dan ku dan fifita shi a muke na sabba aiki ya musata tutar san rasuli shi ne na gata Fadimar Ali Fadimar Ali Fadimar Ali yau ka sa daga Ali ka sa ni ga Ali kai dardar dukan Ali ta aiki ne Ali ya hinde ka furta Fadima to an su ne Fadimar Ali nisan maga da Fadima aina gurewa kallo tafiya cikin tana sa a gushewa Fadimar Ali haske baje du jirgin du sake ne safar rabu Fadima guri arsa da yawa sassan Fadimar Ali kai ka so yana zuba so yana zuba kumbar ha maza digan annabi ya cika shi da ita har zuba yake baba murmushi yake baba godiya yake kai ne Mariya kai ne Mariya kai ne Mariya kai ne Mariya wanda marata ce zan Madina duk wata isa da kaji wani ya samu dalilin annabi Muhammad duk wanda ka ji an kwashi girma dalilin annabi Muhammad ka dauke bayan da gairil bariya aidil bariya aidil bariya isa har martabar ka na garta kai kitabun Qur'ani kai ka sa ya zarta zabura a komai cikin kuta za a jefa wani manzo ya kiran ka kubu barkan salamun ashe kai ne nabina imamu ka zani da tabo kai ka umarci ransa yau ka ne ba da amsa ga Musa annabina idan sabon jihar ka zo gana wanka
kushe faɗa masa ba a zuwa a ranka bari a kwana shi da inda ya kushe kai sai an shekara ina kalle ka ana ba dariya amma da ya zo gaban annabi Muhammad duk kallon ƙara kyau ake yi Madina da da sirba ke lakabin ta ita ma a yau Mahmudi ya shiga a yau ta zamo Madina Watan gwaloloni ta ji ranar da ka ɗauki dutse Aliyu ya ce wa mutizar sai Aliyu ya ce wa mutizar kai ashe ma wai da karfin ganin sai ya doki dutsen ya zama gari da kuna jin karfin Madina rana ta wajen sigali a iyaki komanda shi ma da gashin sa abin ya yi suna aljanna ki sha zamanki aljanna ki sha zamanki in ba Amina cikin ki ba Abdullahi bai ake da gwara kango Allah duk inda ka sa sai da Amina ka sa mun wuta ce mun goma albariya idan dai na fahimci ni da ne dan hakika ta zana ga da marhaba da hankali na duk girman da bi da kai aka bashi daukakar ta su Muhammadina maza kai mu kullu gofa halarar bukata da shehu da wanda shewa ta cikin jikina magaliya cikin ka tafiyar bambara yanzu na dauniyar da zan baka babban take mai isa bambari na ya jabbaru ya ja wanda kai haraddance mai sake na bi garin da za ka yi mata ikon rajin shugura tana ta mun wayo ta warke kawai shiru kawai shiru da isu yayyaman sa sittin dan take albashirun kukan sama a bukatar goro da salati malaiku da sun fari take wani gwani na kasa duka ranar saukar ka Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah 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 Muhammad ya Rasulullah inna madaki ba kama saida shi na fara ba zara ba kuma daga Allah sike yes sahibul waqtina ya baban faira ina nan faira zo ku ji zancen baba أبركم بدنا هو المراد يدمعو فهم نمرأ الإزي يدمع البرق يدمعو لما تابعني فيكي ساسما وتم ورقر قدم ساعة الحي تازقو تذكر أياما سبا وهي قد مدت ولم يبق إلا لو أتم وتواتئو سقى الأرض سقى الأرض بالمدينة إنا وحد رجال فيه تركي يرتقو يا شمس يا شمس ويا شوقا يا شوقا زوجتي زنجان بابا زوجتي زنجان بابا زوجتي زنجان بابا أبالي قلبي يا علي بقرام
لطفي والقلايل يتيرتي يا مجبني والمزاج المغرب ونسم در اللبس وأعصب وزن المدر در منظم يهينا لك الللا وعباك الداول مدرات الشغل وكاتي مسلك مسلك أتبعه كاتبا يهينا لك الللا أني عيوانا له سنة العترات والكرام رسول من المولى رسول من المولى ويبقى رسول الله لا يبقى الزمان فإن تسألوني أنا بيبي والشوكما وكاتب سلك الرسل المملوكة يبقى أنبياء وأنا شيلي ويتسا sallama nake a gare ka Alhaji Ibrahim Inyas ga kudi gagaye ka Annabi Muhammadu sallama nake a gare ka na kaula baban bulki da Maryam kai shehu gida sallama nake a gare ka uban jiki ubar ruhi dakka mai fasa zuciyar masaje Annabi Muhammadu magani a shaɗan cuta mamuwa yi saukar zuciya idan take annabu ba zai so ya gyara ya intar kai abincin da ruhi sai ce ya samu Allah ka bayar wannan shebrai kun ji zancen baba imamu baba zo ka ɗan bani baba Istilafiti malika ke gaba bawa Annabi Muhammad yake kiran kansa kai kana ina ne kai kuma bayan waye bawa bubar amane wallahi gaba salamu bayan salamu na Muhammad Rasulullah ke gaba rufa ne wallahi sai an taru tunda din ki sake muri mai sallama shehu yadi kana nan akwai su aji ku to ajin yadi malasi murabi kai sharar lisanin bai da na bauchi baba yadi shehu Inyas na rasulun baba tunda din ki sake muri mai sallama shehu yadi kana nan akwai sa'aci ku fituwa cin yadi malasi murabi kai sharar lisanin bai da na bauchi baba yadi bai gina shehu santadi da ke gaya maka barama ba sha shiri barama da ke gaya maka in yasu ba ya bi ba baka buga wallahi bi baka shehu gina shehu idan baka buga ka je gidan ku za ka shehu mu da shehu mu ba ku a cikin shehu sabida ya gane a cikin ba banda nan garam a cikin ka a motsar ruci ya Ali Maulana Ali Sarki Ali ina yan Ali so ka kira Ali Aliga Ali الصلاة والسلام عليك أسد الله أسد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا أنكو سيدة فاطمة الصلاة والسلام عليك يا كبر علم Sara Ali Suka Ali Sasugudu Ali Ina dan Ali To mu kira Ali Ayya aikin ma'aiki gaban sarki ka kambarar mayaka a bisa dauki tashin hankalin na kogana hayaki ba sa san ganin rubuta a mafarki halittan falima mutum falima sufi halittan fushin ka ne za da mace zaɓi alhutun ka ne ake ce masassaki alun wani dangance a kan laifi ta ka tsaya ina wule ya yi magantanka
gaba dai na fadi mata suga masadun layi mai ba aliya waiga maganin allan wani ya ce oga bai raba kai da wuyan da hudu kat da kamar ta yi kama cikin annabi ya yi mata hero tilasta da mutum yawa da saranda kamar ta ubangiji annabi ne baje da imam da janna kai nake so kai nake so annabi sarake maka baiti gaban dubu dari aka sa ya zaka tabbata da ayati ko kuma wanke zama da bindu a kalkali na cikin mutum ya dafa ya kasance kadiri mayakin ubangiji duka da tarwatar shuga da kakashin ka ne sati ka iya kiba wusi da ayan kankane mabandan azizi tsoro da yawuri dole ne ba ka kai ba abu da dirkali kali sha zaman ka ba kawai umar za su tarasa hadiki yana nuna ka umar ta yi tintisa barka da mai maza jibril si ta isa ajali gashi nan tafe haka maza suna gudu fice mata hannu da rarrafe wani bankadar asiri sai dai wani rufe amma ba jalisin san ma yake tafe a ya amadin da ba daidai ta kamarsa ba sarkin da ba na diye ya faɗo isarsa ba har yar wasu a yau ganin bayan da shugaba a gani la'ila Allah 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 sarki kyawawa duniyar kyawawa layirar kyawawa shi kadai kyakkyawa kai duka nan munana shi kadai kyakkyawa to kai ma mummuna shado mummuna annabi ne kyakkyawa kowa mummuna sarkin kyawawa lafiyar kyawawa rijiyar kyawawa ku zo ku ta diba rijiyar kyawawa shi ne mai ƙarfi mai duka nan ɗan mata ɗan banga ɗan mata annabi ne mai ƙarfi ku duka nan ɗan mata wallahi annabi ne ƙarfafa kai kowa ɗan mata ku duka nan ladidi shi ne mai mulki Sulaimanin bawa shi ne mai mulki yayi babu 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 ala kima ala azizi da kutilo yassare kamar sanin kalan mahallo ko usaini zai kira ni da baitin a gaban sabba tsara wani shahidin karbala nake yawa shi ɗan shahada don kara a shi
an kashe shi shi da dan shi aunu dan sai na ba yar uwar su kubra na da yau ta yi wasan kaji shaban na alamar saukar Hussein awwal kaga kan shi ko zubin shi sattane ne aka yi Hussein sabban na nan bayra ya umma bayra dole mu bayra ido bai gani ba kuma bai ji ba da shabadi sai fadi farkon madafin ta'ala bai gani ba kunne kuma bai ji ba shabadi sai fadi farkon madafin ta'ala kai daga jumbu da sirri ka san ba ga dama hadin yayi ya ji komai gwada masu duba idan mai bakon ka alita ban gani ba idan bai ga to Allah ma bai yi ba ido gani ba kunne kuma bai ji ba shabadi sai fadi farkon madafin ta'ala ina mafitar da babu kai wai ina mafitar da babu kai ai Usmanu mai Ali wai ina mafitar da babu kai ai Usmanu mai Ali can hali da can sai na idan ka shugaba can fari da can baki sai na idan ka shugaba wani farin da can baki can fari da can baki wani farin da can baki can fari da can baki can fari da can baki ilale da wanda Allah ya yi kan gidansa tas ya tsara tsantsare da kwayar gidan fafes ya je su dan kasar gidansa suka daya da das kyankal da ba zai sauka kansu ba can fari da can baki wani farin gido nake son magana farin fari ba wanda na yi tunani ba nake wa nasari sallar farin da Allah ya bude ta fakuri kalkali ta tasta datti ba zai sauka kansu ba can fari da can baki in ka ji ana fari to daga na sai ya fita ba biyo ya zo haka Allah ya kawata wannan farin gidan annabi mai nagarta daga na kasi duban sa ta gani irinsa ba can fari da can baki tuta kamar fari to ta jikin ka ya fita in za ka tituna shi a na idan ka bandara kai zaton kamar gawayi ne a bandara ko kuma watan shabiyar a dubu ya rarraba can fari da can baki manzan Allah ya manzan Allah kai gida abin ado yaushe ne ya manzan Allah yaushe za ni ganka manzan Allah yanzu ne ka aran gani da kallon kudurar ka dai zina cikinsa ɗauke marwa dai kautar tafi dai kaya ma ya a sauyin yanka mara raga da ke buwayi ka sanar da ni kome ake so kada aiwa budi babakun da ya yi tudu ya laye da ni ka buɗan gido gana ciwo dara ka cika ni tabu da tsallar warin nada har sai sadiku ya mun kamara guda zama soyi na gina ra'amada ka sa zuciyar ta bashi ta gausi wanda bai da kai ma aiki ya tsire ya hau tidin kaya a shiga gangare iyakar bakin ciki na aka tattare sai gobaran kiyama nake ana ni kallon kasa yiri ko da ki mutan ganka kiri mai arzikin rabo kalma jiri
idan za ka ban gaban ta hannun sana kamar kai tawa mu dai ta saduwa tuna fake da annabi ta rayuwa gaban murmushin samai dauke damuwa idan zan yi motsi ta masayin wara ya ayyuwan lazina ina mu'minai mai za mu ce wa gatanmu da musulai a jikinsa jalla ya nici ma'adanai don kullum shaidin a shi aka tattara wa mai jalla zai dada ya zai aje mu ba habibu da kai gurbin kuwa ka dauke masa kai kadai da gudunmawar ka ya kadai ta akudura ministalin aga Muhammad Ahmadi nasabar ka kai ne na ishiru mujadadi tafiyar ka jiyali na tara dadi da bacin ka gausina sangan gara babbar gudi biyar annabi tahira madadin kina ga shehi munawwara aka shi ya saki sirrin kika tatara daga la ilaha Muhammad sai zara sabon masoya suna can kai da kai har sinansu annabi ga masoya wakilta harsunansu mu gaisa da kai sun bada rayuwa duka bansa a kai don mu akan ka duka mun gama jambara sagodiya kawai sagodiya kawai ka gabani iko ka yadda na bibiya hamdan kasiran alaiki madiya shaɗan ne na tawagar kuma na kira wa sallallahu alaihi wa sallam ala alihi haka kadirin gida da aziz ihimmanci salatin wa fadima alaihi salatu